masu ruwa da a cikin wannan duniyar shirin fina-finai kakanu. A wannan makon ma Allah cikin ikonsa ya sa mun zo babban kamu, mun zo da ɗaya daga cikin masu shiryawa wato da kuma ba da umarni, wato da darakta wato da producer, su suka bakunce mu a cikin wannan shiri namu na taskar kanu. Zan fara da hannun dama, producer ko to sai ka gabatar da masu. Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sa'id Abdullahi wanda aka fi sani da Aji Papa, kuma chairman na Aji Papa Movie Nigeria Limited, kuma mai shiryawa ma'ana producer a masana'antar Kannywood. Sai a hannun hagu muna tare da darakta Ibrahim Bala ko? Hakan da ne. Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Bala, kuma ɗan ƙarami ɗan auta mai bayar da umarni a masana'antar shi ne fina-finan Kannywood, kuma a wani ɓangare shugaban kamfanin Alkausar Movies Investment Limited. To ina wa baki barka da zuwa. Da farko dai zan sake miƙa mun tambaya daga hannun dama kamar yadda na fara. A bisa al'adar wannan shiri, Aji Papa za ka ɗan gaya wa masu kallon a rediyo da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka da kuma rayuwarka a cikin duniya shirin kan ta Kannywood. To salamu alaikum, ni dai a Bichi nake, sannan kuma na yi primary secondary FCE Bichi, sannan na yi Federal University a can Katsina Zama, sannan kuma daga nan kuda yake bayan na gama FCE kafin na wuce degree program ɗina na fara harkar Kannywood kenan. So wannan in brief dai da takaice shi ne takaitaccen tarihin rayuwata. So kuma mun shiga misali harkar Kannywood tun wannan lokacin da na gama FCE a matsayin mai shiryawa har kawowa yau kuma ana cikin system ɗin. Sai daga hannun abu da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka da kuma rayuwarka a cikin duniya shirin Kannywood. To ni ɗan asalin ƙasar Najeriya ne, kuma haifaffen jihar Kano, kamar hukumar Dala. A nan gwamnati aka haife ni. Na yi primary school a ɗan mata, na yi school a ƙofar ruwa a ɗan barka, sannan daga nan na tafi na yi kwalejin shahar fage da shiga jami'a, ma'ana kas, sannan na tafi Bayero University. Daga nan ne ko muka bala muka shigo ita kanta wannan masana'anta ta shirya fina-finan Kannywood. Yau da graduate muke girki. To zan sake miƙa mun magana da shi producer Aji Papa. Me ya baka sha'awa kai ji ka ce ka fara da zama jami'i ko sai kawai ka fara zama mai ɗaukar ne? Wato idan aka ce tunda brief ne, farko ni mawaƙi ne, ba ma wai na shiga harkar a matsayin mai shiryawa. Ina yin waƙa, daga nan kuma sai na ga cewa ai na samu damar da zan iya shiryawa a cikin wannan masana'anta ta wuri. Abin da ya bani sha'awa har na samu kaina a ciki, ina tunani tun da ina ɗan ƙaramin ma'abocin son waƙoƙi ne ma Allah Indiya da sauransu, har nake jin kuma waƙa ni ma ta shiga jikina, wanda ran lokaci ne kawai na ji cewa ya kamata a ce na shiga studio na buga waƙa. So daga nan Allah ya ce yana cikin ikonsa na buga waƙan nan kamar wasa, waƙa ta yi kyau ta yi daɗi. So sai na ga cewa to ka san kana ciki ka karka gogayya da mutane daban-daban haka, cikin ikon Allah sai muka haɗu da abokanai na mutunci haka, sai ake cewa to ai wanda yake waƙa ai kamar marubucin labari ne da shi. To daga nan sai aka kwaɗaita min sha'awar cewa zan iya rubuta ko labari ko kuma ai zan iya shiga cikin sabbafin ɗin gadan-gadan. Kawai sai na shiga ciki na ce to amma me ya kamata a ce kafin kai ka fara harkar neman mataki ake bi. Mataki dai shine na farko a ce lokacin da akwai dama ka samu kamfani naka da kanka wanda za ka yi
rijistar sa a ci ya zama halittaccen kamfani sannan kafin ka fara aiwatar da fina-finai sannan na duk wannan matakan na biyu su a ƙa'idance kamar yadda gwamnati ta tsara na yi kuma na gabatar da fina-finai wanda yake tun daga na farko har zuwa yanzu. A duk bayanin ka baka gaya mana sunan kamfanin da kai wa rajista ba, kawai ka ce kai kamfanin shi da kamfanin tun farko na faɗa na ce Ajifafa Movie Tour. Ta misali a kodin ta tsaye mu a daidai wannan lokaci. Sunan kamfanin na shi ne Ajifafa Movie Tour. To zan sake ma da tambayar don ba na kan manta. Ko shi zama producer wato mai ɗaukar ko ya ake yi ko kuma dai yaya ake? A sai ka koya. Dole magana ce ta kasan aka ce producer. Wani akwai different types of producers. Akwai co-producer, executive producer, akwai producer wanda yake wanda in aka ce maka producer akwai wanda shi producer ne amma zai je ta kira wanda ya shirya shi zai je ya faɗi shi ne nemo jarumai misali. Ko producer ko executive producer. Kuma executive producer shi ne wanda misali zai cire kuɗi a duk sai mika wa ainihin da next producer ya shirya ayyuka aiki mai kyau tare da taimakon crew na abin na kamfani sannan kuma a miƙa komai zuwa ga mai ba da umarni wato darakta ke shi kuma sai ya aikinsa. To yanzu zan sake kuma ana wato darakta Ibrahim Bala. Tambayar zan ma kusan makamancin ta ce domin da producer darakta suka tana tafiya a hannun riga. Tambayar da zan ma shin me ya ba ka sha'awa kawai ka fara ba da umarni? Gaskiya wato ba iya sha'awa kawai ya jawo hankali na fara bayar da umarni ba. Kusan a cikin kashi 10 7 wahala ce ta sa kawai na bayar da umarni. A lokutan masu bayar da umarni a masana'antar kare ba su da yawa kuma suna wahalar da mutane. Don ba zan manta mun na uku ta 'yan kuɗaɗen muka yi wani aiki wanda ya bayar da umarnin shirin ya dinka wahalar da mu. Don Allah ba kasar ba aka fara aikin kamar da wasa sai da aka wajen wata 6 aiki ya ƙi gamuwa. To nan abin da ya tilasta ni kuma na yarda cewa a zuciyata duk wani abu da ɗan adam ne ni ma zan iya isi don ban sa kaina. Kuma cikin hukuncin Allah cikin kimar Ubangiji wurin nan aikin muka zo da kanmu mu ƙarasa a wannan kara. Tun da kawai lokacin kawai tunani ya fara ba da cewa to me zai hana ni ma in koyi da ake bayar da umarnin nan saboda in ba haka ba wata ran sai ka zo aikin ma ya gagare ka. Gaskiya wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya sa gaskiya na shiga layin bayar da umarni. To tambaya ne da na so ka fara amsa asali da kan shigo harkar nan ta shirya da me ko wani yunkuri ne wani abu ne sa ka zama cewa kai wani ɗaya daga cikin har ka ɗau kuɗin ka kai producer wato wata sha'awar mutum akwai abubuwa da yawa akwai acting ɗaukar nauyi waka screen writing waye ga sanan dai bici. To gaskiya farko shigowa ta masana'antar shirin na wasu ta Kannywood da rubutu na fara tun a lokacin ma gaskiya gidan mu ba ma za a yi dama a ce na yi yau amma an yi da na yi rubutun tun kuma gaskiya ni rubutu kamar a jini na yake tun ina primary 6 gaskiya nake rubutu littafi ko ma ba za a iya bugawa ba har wani malami ya gani ma ya ce a ke karantawa yake bani shawari ga wannan littafin ma ya zama kwamfuta za a iya buga shi da so yake ta ban shawara ce ka ci gaba da rubutu. To gaskiya da haka da fara an ba zan manta ba na kan ɗan yi rubutu na da sami exercise book irin rubutoci peji 20 ɗin nan ɗan rubuta 'yan labarurka na da ya kare concept ne masu ɗan daɗi. Akwai wani jarumi da aka taɓa yi a masana'antar wani sami Musa da iska don kaɗa keke na je in kai guda 2 ko guda 3 ya karanta da karɓa da ce zai karanta na dawo da ci kaɗan labarin da ya yi kaza amma sai an yi script da lokacin ma ne ba zan yi script da ita to ni in dai za a ɗauka ni dai kawai gashi na ɗauka na da ya ɗaya daga cikin labaran ka ɗaya cikin labaran da sami suka suka yi musu to wani lokacin kai yakan gaya min cewa ba za su iya ɗaukar labarin ba amma za ka ji wasu abubuwa da shi
to dan gaskiya mai bi ma shi a ce ya manta tun da tsawon lokacin da aka ɗauka to gaskiya daga wannan abu da gaskiya na fara masana'anta. to yanzu na ji za mu je hutun ɗan lokaci alabashi in wannan sai mu je wasu kura daga bangaren producer tun